duwani makarin da kaji suna ne Najeriya daga SOA to da ka cire sarki Hussein ka cire Salihun Bai babu wani makarin da wanda ba daga wanda su ku taya ta ko ma waye mutane da kai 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 wai wai Ali Jawaru Adam Musa Ali Jawaru Adam Musa wallahi Ali Jawaru ka da bai Ali Jawaru Ali Jawaru Adam Musa Ali Jawaru Adam Musa kai kai ma yan baro wannan da aikin ka baka sani ne ga wannan da bai ne kai ba ba ya ka tsayawa ba din su ake yi din su ake kusa da su mana akwai lokacin da mutum zai musta da mu kana kwata sai ka kula to ai sai shi kana an kai din ba aikin kana ba ka ba wanda yake aiki ne an ka buge shi ai ka nikan ci dama an saba buge shi to Autan Musa Autan Musa Autan Musa Ali Jahoru Autan Musa Ali Jahoru Autan Musa Ali Jahoru Ali Jahoru Autan Musa Ali Jahoru Autan Musa kun sauri akwai hanyar da dubura uku da dala kun sauri akwai hanyar da wai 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 nan yaro bari da baka tsaya gara kana kamar ku kuwa dan ban nan dai an kama da Shabu Dauta, Dogo Automobile,
I'm gonna go to the hospital.